موسى شوية مولا نشيد على الجنية يا أنت كنبن أجو أجو قالي شغل دوغون أو تاري شيدا إبراهيم بامون بامون نكناوا تو لغو لغو لا يو تم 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 وي الله بامون مانشا كدورة عدو شغل قوسي كدورة والله الجني الجني يا سام موسى أجوبا الجني موسى سيدي كبغا كبالي والله سيدي كبغا كبالي لا إله إلا الله هاي كان هدا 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 كان جيران كنن ياتاسو بشاكا بشاكا جيران كنن ياتاسو والله جيران ياتاسو وي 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 والله بغن جيران ما تايكا مي كاسان عزيب ياتهو ياتسو كيمانا جيرو وي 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 كاي اجي اشاروا امين هاي سنتر لمي امين اشاروا سداو اشاروا سداو وي وي لوغوا والله الجني يارينا موسى موسى الجني موسى هبا كان والله سابني سيدي كسا سنغا كبالي والله سيدي كسا سنغا كبالي والله ينتمون كيدي انا سنغو بانو لنا كمبالي ميوالو هنو ويتاش موسى ميوالو da bakin wando muna jiran shagon yalo dan suriya daura hannu aljalin alik alin belle daura hannunsa ko ga nan banta wai Allah kai dai ga damban nan dai mai gona dai wai kai dan da ka auna arziki wallahi ka auna arziki wai da kun isiya shi da bagon gambo ga damban nan an taka wallahi da kun isiya shine dogo me dogon dantse wai Allah wai Allah ayi mu gani danda uba wai wallahi yake tsaya wai ce tsaya to ka kuma da kwa kai dogo yi sai ka bar saurarawa wallahi da haka yana iya sace ka hai والله دم بكرة توني هم بعمر قبوم كأن دولة ما كذا أي دم بنا دم ولا أبا يجي بالي لوجا دم يا أبا كوكاي بان أنا هدوء وده هكذا كذا كذا يجي با أي من ما أنا ثالث السام بابا يا أبا هكذا إن سندي أنا يي هكذا indai ana haka indai ana haka kana ba gida ja ba gona kada ba kada nan yace haka take to kai ka ja haka take kada da maruwa bayan ka na gongon bayan ka na gongon au kada da maruwa to muna jiran shagon yalo ya daura hannu ayadi na 60 jama'a shi yace ayadi na 65 aiki nura mai kaji Allah ya ta me buƙatar ya dogon isiya zai fadi dogon isiya ya shiga wata matsala ya yi tiyar hai kai ba gwan gamba ba mu rago dabba ne na ajo na gali shagon dogon auta da cida Ibrahim bagon dan kanawa wai Allah na dan ba kude na bangaren kudin gashi nan yayi kwanci yana neman dan Hausa yaran nan fa ya karo wala kaci ayya yaro yayi barna babba kalkai abun kunya babba kalkai abun kunya kalkai abun kunya kai yaro ta ya kewayo da kai abun da za ku yi burge mutane su ba ku kudi amma ba ku kai gon galo yelo shi na yi an kula uba ka kama wani lauye kai ka lauye nan wancan ile ku lauye
ba ko kai ba ko kai ba ko kai ba ba gwamnati ko kai ba shagon ko tilaye a a to wannan dan ban ko ni ina iya yin ta ba kuma ruwa haka dai yawa abun buhu ai anan yawa dan na masu gani yawa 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 ko yawa ta juya sai ya bai da hankalin ka gaba a kula kuma yawa muje tare shi anan dan wani bangon manta bangon manta ya tare shi ya tare shi kamar ta daya kai yawa muje bangon manta muje bangon manta kan kagaji a yawa ya manta na bas o yawa muje dai ya ba mana wallahi to maka maka dai mu gani ai da haka ana maka za a mako dai dan mazan dai gaba dai sun zama salin kurna shi ma zaunan are wannan abba ya kwalo ga kaiwa ne yake fito fito bi dogon ma da malabin ai dogon da karkara ne ya sare gurma daga yawa sai sai shi ne kamar yadda kuke gani to gashi nan an taka damban da tsakanin aljani ya kasha kidan mu gaban zaki nan to ba ya mutu kawa ko ba wai ba ya da ba to dan shi kun sa dan shehu waye magana dan shehu sa kalan guraki su ba dan shehu sa kalan guraki wai ta to na bari ya ji ma ayyo ya ji da ali dani ma akai man eh a a kai kaga yaron ga shira so shi banna ko kawai ni a kawai aljani ko kai ba haka nan ai yabi ku dai ku da a a yaro kai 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 ba e e e kan gulo kai dambe kai dambe ah kai dambe wallahi kaga yaron yake kawai alamar dauke gaba ba abba shagon roke daura hannunsa dogon kwala bai daura hannunsa la ilaha illallah ya ro zai banna wayo allah na ya ro zai banna shi mutane ke mutu intifan ka gani ka shi mutane ke la ilaha illallah intifan ke ji yana da mai zama 75 ah 55 yana da mai zama 75 ina kai ya ta ani tsaya na mutu wallahi a ayi tsaya ka ji wani lafiya zance ka ji can wani jamu ya ce tsaya to ba haka ne da ke tsaya to zai Allah taimaka eh wallahi aljani alik alim bello shi ne shagon gelo dan suru aje a sha ruwa a dawo wallahi ko ya ibe a yanzu zan gane mai gudu kai aljani ka daina ja da bayan ka tsaya a ka tsaya dan uwan ka kai kake gudu ka ji dan gura uwa ashe shi yake gudun ma yake magana tsaya anan in ka motsa kuma kai gudu yawa yawa aljani tsaya aljani yawa aljani a a a a to shi wannan da kake yi mai sunan sa aljani ja da baya kenan kurko me yawa ai a tsaya tsakiyar da'ira ta 65 ta ce tsakiyar da'ira filin wasan damban gargajiya kenan ka gani ko amma aljani ya makale a da'ira ta 77 shagon yaro dan suru yana da'ira ta 65 ai kai kake gudu da kuma ka gaina ko kai ba sai a nan mu gani yawa ha yawa to yaro gudu ya kare maza maza ya gwanya lo maza gudu sai kare wala ko wannan a a a a a ko gudu ya yi gudu da rafi to zo mu uban gudu nuka kallo yawa yawa yaro ai gwala ka dinga wannan gundun bala kwai Allah na kwai Allah na a fashi a fashi a fashi kai kula gaba yalo ala ata wuri shi eh eh kai la ilaha illallah kai a fashi a fashi la ilaha banda mu wala ikani wala abunda bai rai ka gudu bari guda dan kwa wala
aha shike nan ta kare yaro ƙarya gudu ta kare ƙaryar gudu ta kare wallahi kaga mutun ya tina ya kulle shi la ilaha illallah yaro zai yi barna wallahi yaro tunda ka bari ya tira hula sai abin da Allah ya kai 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 aga masu ado gudawan gaske sun aiko da kudi Naira 6500 a baku kun zagaya kun zagaya ku zo karba ku dawon gaske karkashin jagorancin ba daki na Ebola ba kamaja yace to mu ba ko ajin mu ake ba za mu gaza ba eh da Allah mai waya a bangaren gabas ya kashe kila tana dauke abin nan karkashin lafiya a daina gudu da Allah daya ai mada dambe aminu ka kara musu minti daya kawai su tafi gaba daya kai yau ban mali kula bai fito a daura ma sallati ba to kaje alim mama ya gode ma Allah alim mama ya bi ka sha ban dai dai kai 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 aljani aljani tarqaliya wai Allah na ya kai duk kike ga ma amini ka duka maka wannan gajere ne dai dai fuskar kai ke da ya wurgo shikenan abba shawara ke shigo don ma ni kula be shigo amini ka rago wannan su je la ilaha illa Allah ai yaron ga yi kwari da wanda bai kowa da dalilin rai a gani ko Wait, wait. Ai kai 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 kai. Ah, ta gwan yalo dan zuru. Wait Allah da. Kai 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 kai. Yawwa. Shaban ya kauce. Wallahi ya sa shi gaba. Eh, Ramadan ya kama Shaban ya kauce. La ilaha illallah. Yanzu wani ya ji haushi na wallahi. Aljani! Aljani! Aljani a hakura da damban nan haka. Ku yi hakuri a kawo.